Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa da kai a cikin wani sabon bidiyo namu a wannan channel tamu mai suna Umari tectube. Insha Allah a yau za mu nuna maku yadda za ku yi wani subscription a kamfanin MTN a layin ku na MTN. Masu bibiyar channel ɗinmu ta Umari tectube, akwai wani subscription da muka koya kwanan nan wanda za ka yi subscription a layin ka na MTN, kuma kowane layi na MTN zai yi wannan subscription ɗin. Za ka yi wannan subscription ɗin naira 1,500. MTN za su baka 7,500 da kuma data 500 MB, kuma za ka iya tura message guda 100. To wannan subscription ɗin yana da kyau sosai matuƙa. Za ka yi shi 1.5, za ka sa normal kati a layin ka na 1.5, sannan ka je kai wannan subscription ɗin MTN su baka 7.5. Subscription ɗin nan yana da kyau don wannan 7.5 ɗin da MTN za su baka ba lalle katin 3,000 ba lalle ma abin da za ta yi ma ba. Za ku ji daɗin wannan subscription ɗin sosai. Wanda bai ga wannan bidiyon ba ya shiga channel ɗinmu ya sacin Umari tectube zai gansa, sai kalle sa. Musamman waɗanda suke harkar kasuwancin abin a matsayin kasuwanci, suke tura mutum bonus da ba su wani abu, da kuma wanda za su yi malayin kansu domin masoya ko wani abun nan. To shine muka ƙara gano muku wata hanya a kuma a 1.5 taku da za ku sa a layin ku subscription ɗin. Za ku yi subscription ɗin da 1.5, MTN za su ba ku 7,500, kuma sannan za su ba ku 3,750. A gurguje mu shiga cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Shi da wannan subscription ɗin da za ka yi ana buƙatar layuka guda biyu duk MTN, kuma kowane kalar MTN zai yi, ba a ware wani ba wai ba zai ba, kowanne zai yi. Yawa, to layi na farko za ka mai da shi tsarin beta talk, MTN beta talk. Haka ake mai da MTN beta talk 123*2# za ka tura a layinka. To sai ka danna lamba 1 ka koma beta talk. To ni already ina ciki. Yawa, ɗaya za ka mai da shi MTN beta talk, ɗaya kuma za ka mai da shi Biz Plus MTN da kuma MTN app. Duk wanda yake da my MTN app ya sani, kuma baka da shi sai ka je ka ɗauko shi. Wannan shine my MTN app. Yawa, za mu shiga cikin my MTN app. Na gaya maku za ku mai da layi guda ɗaya MTN beta talk. In kuka mai da layin ku MTN beta talk, sai ku saita my MTN app da layin. Kamar yanzu wannan kuka lura, za ku ga gashi nan muna tsarin MTN beta talk, kuma gashi mun yi deposit na 1.5 a ciki. Gashi nan sun bamu bonus 3,700 da naira 50. Yawa, to shi kuma in za ku yi ma wani layin da wannan 1.5 din kun samu 3,750, kuma za ku iya samun 7,500 da wannan 1.5 din, bacin kun samu 3,750. Amma ba zai yiwu ku samu a wannan ɗayan layin again wanda kuka samu 3,750 ba. Dole sai dai ku yi ma wani layin daban, shine zai samu damar samun wancan subscription na 7.5 a 1.5. Da fatan kuna gane me nake nufi. Yawa, bacin layin da kamar beta talk za ka saita my MTN app da shi. In kuka lura gashi nan ina da 1.5 ga kuma bonus na samu. To sai ku wancan line da za ku yi ma wancan subscription din har ku samu 7.5, inda a wannan kun samu 1.5, sai ku mai da shi tsarin Biz Plus. Ga yanda ake sai mai da line Biz Plus, za ku zo nan wajen migration din nan, sai ku danna haka, sai ku danna wajen business din nan. Yawa, gashi nan Biz Plus, sai ku danna shi. Kuna danna nan wajen zai koma tsarin Biz Plus. Yawa, to ko ma ba ku mai da shi Biz Plus ba, shi wancan layin da za ku yi ma, kuma za ku iya ma mutum ko da waya kusa da ku. Misali wanda suke abin a matsayin kasuwanci sun san yadda abubuwan suke tafiya. Yawa, za ka zo ka shiga fuskar application ɗinka ta my MTN app. Dama already kana tsarin beta talk, ka saita da layin ka sa 1.5 sun baka 3,750. To shi wancan wanda za ka yi ma ko da bai koma Biz Plus ba. Yawa, in kuma wani layin naka ma za ka yi ma daban yana kusa da kai, to shikenan za ka shiga inda aka rubuta buy bundle ɗin nan, sai ka danna. Yawa, zai baka dama sai ka danna buy for other. Yawa, buy for other ɗin nan gashi nan, sai ku ɗauko lambar wanda za ku yi ma wannan subscription ɗin na 7.5. Mu yanzu gashi za mu sa lambar tashi wanda za mu yi ma wannan subscription ɗin. Gashi nan
yawa ga ta nan mun dora ta, yawa ita muke so za mu yi ma wannan subscription din. Yawa to sai ka danna processing. To gashi nan yanzu confirm wannan lambar ita za mu yi ma wannan subscription din. Yawa bacin mu a layin mu mun samu 3750 kuma muna da 15 da muka saka. To za mu yi ma wani wannan subscription din da MTN suke bada 7500 da message guda 100 da 500 MB a 15. Yawa to sai ka zo ka danna nan ƙasa gashi nan inda na dan dora wannan abun, sai ka danna shi sai ka shiga. Yawa kana shiga gashi nan zaɓuɓɓukan suna da yawa, to wani lokacin ku lura sosai, wani lokacin suna canza abubuwan. Sai ku danna wannan gashi nan na dora wani abu a kansa, sai ku danna shi. Kuna danna shi gashi nan inda suka nuna 7500 za su ba ku bonus a 15, kuma validator nashi sai kwana 30 sannan zai isa ko da baka waya. Za su caje ka 15, za su baka 7500 kuma za su baka 500 MB, sannan za su baka message guda 100 kyauta duk a 15. To sai ka danna buy. In ka danna buy to kaga already sun nuna maka lambar da ka riga ka dora a matsayin wadda za ka yi ma, ga ta nan. Sai mu danna process to pay. Yawa to gashi nan, to ga hanyoyin biyan su kuɗin nan. In ka ga dama za ka iya biya ta bankin ka, amma mu yanzu ba ta bankin mu za mu biya ba, za mu biya ta pay with airtime, za mu biya ta airtime. Yawa gashi nan sun nuna mana ga lambar da za muka riga muka mai da ita beta talk, muka yi deposit na 15, suka ba mu bonus 3750. To wannan 15 din muke so za mu dauke mi ma wani line namu daban wancan tsarin, ka gane. Yawa to gashi nan sai mu danna pay. Shikenan yanzu har mun mashi wannan tsarin. Yanzu MTN za su bashi 7500 da 500 MB da kuma message guda 100 kyauta. Kaga kusan riba biyu kenan kuka samu da kai da shi. Kai da kai mai abun ka samu 3700 da naira 50, shi kuma da kai ma ya samu 7500 kuma duk a 15. Wannan abin za ku iya ɗaukar shi a matsayin sana'a kuma za ku ƙaru sosai. Za ku iya yi ma mutum ya ba ku 15, in ya ba ku 15 bacin kun yi masa ko kun samu 3750 bonus, sannan shi kuma kun masa zai iya ba ku 17 ma, kuma gashi kun samu wannan bonus na. Kaga wannan sana'a ce mai kyau, kar ku yi wasa da ita. Mun gode da sauraron kallon wannan bidiyo. Ni ne naku Umari tectube. Da Allah in wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ta, ina so ku danna mun subscribing, hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, hakan kuma zai sa da mun saki wani sabon bidiyo kamfanin YouTube su sanar da ku. Nagode.